A shirinmu na shari'a akan hamshakan attajiran Kano, yau za mu yi magana ne akan Alhaji Nasiru Ahali, wani hamshakin ɗan kasuwa, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da suka fara gudanar da kasuwancinsu ta hanyar zamani, ta wajen kafa kamfanin kasuwanci nasu na ƙashin kansu, da buɗe ofishi wanda yake da sakatare, da manaja, da ma'aji, da sauran ma'aikata da ake biya albashi don gudanar da harkokinsu na kasuwanci. A wannan lokaci, kafa irin wannan tsari na gudanar da kasuwanci wani abu ne sabo wanda gwamnati da manyan kamfaninnukan turawa ne kaɗai suke yin sa. Alhaji Nasiru Ahali, duk da dai bai yi karatun boko ba, ya kafa kamfani mai suna Mai Nasara and Sons. Wannan kamfani da aka kafa shi fiye da shekara 50 da suka wuce, ya yi suna da tashi a Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya, a harkoki da dama. Hausawa sun ce sana'a goma maganin mai gasara. Hakan dai ta tabbata kan kamfanin Mai Nasara and Sons na Alhaji Nasiru Ahali, wanda ya yi harkoki iri-iri da suka haɗar da buga bulo na siminti da amfani da injin yin bulo, da aikin kwangila na supply, da fasa dutse, da sayan gwanjan kayayyakin gwamnati da na kamfaninnika masu zaman kansu, da ba da hada gidaje da sayar da su don karɓar kamasho, da safarar takardun buga littattafai daga waje a kawo su gida Najeriya, da buga littattafan rubutu na 'yan makaranta wato exercise books, da sarrafa ƙarfe, da walda, da samar da manyan tankuna da kyamare na zamani wanda sai da zamani ya kai a arewa babu kamfanin da yake samar da su kamar Mai Nasara and Sons, da kwangila ta gine-gine manya da ƙanana. Misali, kamfanin Mai Nasara and Sons sun gina gidajen kwana a Abuja na hukumar tashar ruwa ta Najeriya wato Nigerian Port Authority Quarters Abuja. Na biyu, sun gina makarantar Continuing Education Center da ke kofar Dawanau ta Jami'ar Bayero University da ke Kano. Na uku, sun gina Mumbai House da ke Gwammaja wato gidan Malam Aminu Kano. Na hudu, sun gina hukumar kidaya ta ƙasa wato National Population Commission a turance. Haka kuma, Mai Nasara and Sons ya shahara wajen yin sana'ar ɗabi'i wato printing a turance, inda suke buga takardu, kalanda da littattafai iri-iri da Alkur'ani mai girma. Su suka ringa buga kalanda da takardun kamfanin mai na ƙasa wato NNPC, da na kamfanin Nifos, Nitel, Hyson, JAM, MPA da National Teachers Institute da ke Kaduna, da takardun Board of Internal Revenue na nan Kano. Kusan aksarin bankuna, masana'antu da ma'aikatan gwamnati Mai Nasara and Sons suke ba ayyukansu saboda sun tanadi kayan aiki da injina na zamani da ma'aikata ƙwararru da kuma riƙe amana da rashin ha'inci irin na mai kamfanin wato Alhaji Nasiru Ahali. An haifi Alhaji Nasiru Ahali a unguwar Daganda cikin garin Kano a ƙaramar hukumar Birni wato Kano Municipal a turance. Sunan mahaifinsa Malam Ismaila, mahaifiyarsa kuma Malama Halimatu Sadiya. Alhaji Nasiru Ahali ɗan birni ne da aka haifa a cikin ƙwaryar Badala, kuma kamar aksarin sa'anninsa a wannan lokaci bai samu damar yin karatun zamani ba, amma ya yi karatun addini sosai. Hakan ce ta sa ake siffanta shi da son addini da kuma ƙoƙarin yin sa aikace, wanda a nan ne ma ya samo sunansa na Ahali. Alhaji Nasiru Ahali ya yi sana'o'i da dama, kama daga tallan atamfa, da dillancin haja, da sana'ar goro, da sai da igiya, da tallan citta da masoro, da buga bulo na hannu, sannan daga baya ya koma buga bulo na inji a shekarar 1968 har zuwa sanda ya fara sana'ar ɗabi'i a lokacin yakin basasa wanda ya kare a shekarar 1970. Alhaji Nasiru Ahali ya fara da sana'ar ƙiri, wanda take sana'a ce da ake karɓo haja a hannun masu sayarwa a kasuwa, a shiga cikin gari gida-gida da ita ana saidawa. Daga nan sai ya fara zuwa ƙauye yana kai haja. Da aka tambayi Alhaji Nasiru Ahali game da yadda ya fara sana'arsa a wani lokaci sai ya ce, nakan fara da shiga mota in je Ɗanbatta don cin kasuwar Lahaji ta Ɗanbatta. Daga nan in gari ya waye ranar Litinin sai mu gangara Makoda a ƙafa mu ci kasuwar Kuka. Gari na wayewa ranar Talata da daddare sai mu tafi kasuwar Birkin da fitila a ci babbal a hannuna. Muke cin wannan kasuwar. Gari na wayewa sai kasuwar Matan Fada ranar Laraba. Ranar Alhamis tafiya Roni daga Matan Fada, duk da kafa muke wannan yawon. Ranar Juma'a da safe sai Kazaure mu ci kasuwar Juma'a ta Kazaure. Kashe gari mu kamo hanya mu dawo Ɗanbatta a ƙasa, wato mun kewaye ɗaya kenan na kwana 7, in ji Alhaji Nasiru. Ta dalilin kasuwancin Alhaji Nasiru ya ziyarci ƙasashe da dama, daga cikinsu akwai ƙasar Italiya da Jamus da Ingila da Saudiya da sauran ƙasashen waje. Alhaji Nasiru mutum ne mai mutane da son jama'a. Daga cikin manyan mutane na kusa da Alhaji Nasiru akwai Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
da janar Ibrahim Badamasi Babangida, da janar Halliru Akilu, da janar Abdulsalamu Abubakar, da Alhaji Ubalida, da marigayi Alhaji Ado Bayero, da kuma Audu Bako da dai sauransu. Allah ya masa farin jini, kuma gashi baya nuna bambanci saboda kabila, addini ko jinsi, shi yasa mutane ke girmama shi. An shaida Alhaji Nasiru da cewa mutum ne mai gaskiya da rashin tsoro da faɗar gaskiya komai ɗacinta. Ko ya yake da mutum, idan ya ba daidai ba sai ya gaya masa gaskiya. Hakan ta sa yakan je har gidan shugaban ƙasa na wancan lokacin, wato janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya gaya masa halin da talakawa suke ciki don a taimake su. Wanda suka san shi sun ce Alhaji Nasiru Ali mutum ne mai tawalu'u da haƙuri da aiki tuƙuru, ba mutum ne mai riƙo ba, ko ya yi fushi nan da nan sai ya sako. Sun ƙara da cewa Alhaji Nasiru Ali ya riƙe yan uwansa tamkar shi ya haife su, ta yadda baya bari su koka kan wata buƙata mutuƙar bata fi ƙarfinsa ba. Tarihin Alhaji Nasiru Ali ba zai kammala ba mutuƙar ba mu taɓa tarihin Mai Tatsina ba. To fa Allah baya barin bawa ba aiki. Kasancewar Alhaji Nasiru Ali maƙoci ga Mai Tatsina a unguwarsu ta 'yan awaki da ke cikin garin Kano shine abin da yasa ta'addancin Mai Tatsina ya rutsa da shi. A ranar Alhamis 18 ga watan Disamba 1980 ne Mai Tatsina ya kama dukkan makwabtansa da iyalansu, ya girki a gidansa na 'yan awaki wanda ya haɗar da iyalan Alhaji Nasiru Ali. Amma an yi sa Alhaji Nasiru Ali baya gidansa a wannan lokacin, yana can gidan gonarsa da ke rijiyar lemu. Bayan kama waɗannan mutane, sai Mai Tatsina ya nemi Alhaji Nasiru Ali ya zo ya kawo kanshi idan yana so ya fanshi iyalansa. Sannan ya ce idan Alhaji Nasiru Ali bai bayyana kansa ba, zai yanka iyalansa ɗaya bayan ɗaya. Mutane da hukuma sun hana Alhaji Nasiru Ali kai kansa ga Mai Tatsina. Hakan ta sa Mai Tatsina ya yi nasarar yanka 'ya'yan Alhaji Nasiru Ali guda biyu, abin da ya jawo shigar sojojin ƙasar nan cikin lamarin wanda ya nemi ya gagari 'yan sanda. Da shigar sojojin, Allah ya yi ikonsa, ya sa aka kama Mai Tatsina kuma aka gama da shi, aka kubutar da mutanen da ya garkuwa da su cikin awanni kaɗan. Rashin jagorancin Birgejiya Janar Halliru Akilu a lokacin yana Mejo. Daga cikin abubuwan alkhairi da Alhaji Nasiru Ali ya yi, akwai gina makarantu da masallatai wanda suka haɗar da makarantar Riyadul Janna Littafizul Qur'an da kuma Ismaila Islamiyya Primary School, sai Nasiru Ali Gamman Arabic Girls Secondary School wacce a yanzu tana da ɗalibai sama da 2000. Ya kuma gina masallacin Kamsu Salawatu da masallacin Juma'a unguwar Rijiyar Lemo. Alhaji Nasiru Ali sa'an su Alhaji Aminu Ɗantata ne, wanda ke da shekaru sama da 90 a duniya, kuma yana da mata 2 da 'ya'ya 32 da jikoki da dama. Muna addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya ya yalwata arzikinsa. Ku ci gaba da kasancewa da Jagora TV a shafinmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok don samun ingantattu, mashahurai, ƙayatattun tarihin malamai, attajirai, mashahurai, manyan mutane a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.